Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel na KB Arewa Graphic TV. Kamar yadda na sha faɗi har kullum ina yawan cewa insha Allahu za mu fara darasi akan yadda za ka koyi amfani da pixellab har ka fara yin design a cikinta. Saboda mutane suna tambaya na ya ake amfani da ita, to za mu fara muku tun daga basic har zuwa professional da kuma advantage ɗinta, dukkanin wani abu da suke da advantage a cikin pixellab insha Allahu za mu nuna muku su albarkan annabi. Da farko dai abin da nake buƙata ga mutum, idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel nawa, ka daure ka danna min alamar subscribe, sai ka danna min alamar ƙararrawa, sai ka danna all. Wannan shi ne zai baka dama da zarar mun saki sabon darasi, to za ka ga abin da zai shigo cikin wayanka, ka je ka kalla insha Allahu. Ga kuma tsofaffin shigowa, to don Allah a daure a dinga mana like. Wannan like ɗin shi ke ƙara YouTube su ƙara yaɗa mana bidiyon mu ko ina inda ba mu yi tsammani ma ba sai ya je. Ka daure ka danna mana alamar like. Wannan alamar like kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ga mai tambaya ga comment section nan zai iya yi mana, ina fatan an gane. Saboda wannan bidiyo zan yi shi ne for beginners, ina fatan an gane. Ga masu son su koyi amfani da pixellab saboda su kama suma ɗin yayin da za su yi dogaro da kansu, suna yin design, suna yi sa a status ɗinsu da wasu sauran abubuwa nasu, ina fatan an gane. Yadda za ka yi cover photo, yadda za ka yi logo, yadda za ka yi banner, yadda za ka yi invitation card nawa, yadda za ka yi sticker, yadda za ka ga dai da sauransu dai haka. Duk ga katin zaɓe duk za ka yi wannan bayan na zaɓe. To meye? Amma sai ka san yadda ake amfani da wannan pixellab ɗin. Kamar dai yadda na faɗa, don Allah da annabi ka daure idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel nawa mai albarka, ka daure ka danna min alamar subscribe, sai ka danna all. To shi ne zai baka, sai ka danna, idan ka danna alamar subscribe zai baka alamar ƙararrawa, to sai ka ƙara matsawa sai ya baka all, sai ka danna all ɗin. Idan ka danna all, to shi ne fa zai baka dama duk da zarar mun saki sabon darasi, tun da yanzu darasi za mu ɗauka gaskiya tun daga mafari har izuwa ƙarshe, tun daga base har izuwa professional, ina fatan an gane, daga tushe za a ɗauko shi. Ga kuma wanda yake tsohon shigowa ne, kai share, idan kai like kai sharing ɗin bidiyon saboda mutane su gane cewa ga YouTube channel wanda take fitar musu da sabbin abubuwa da za su koyi yadda za su yi design a cikin pixellab. Ina fatan an gane. A daure a dinga mana sharing ɗin bidiyon ko ta ko ina. Yanzu da farko dai mu fara shiga cikin shirin gadan-gadan. Misali yanzu da farko ga wanda yake so ya fara, to za ka shigo cikin Play Store ɗinka kamar haka. Ka shiga cikin shirin namu gadan-gadan insha Allahu. Sai ka cikin Play Store ɗinka kamar haka. Gashi wannan shine Play Store ɗina. To na shiga cikin Play Store. To me ya kamata in yi? Sai in tabbatar da na buɗe data na. Kuma tana da ƙarfi a lokacin. Sai in matsa shi kan Play Store ɗin. Sai mu ɗan jira kaɗan. Bayan mun shigo cikin account ɗin mu kamar haka, gashi nan shine ƙwaryan mene? Ƙwaryan cikin wannan abun ɗin namu. Ina fatan ana fahimta. Gashi nan za ku gani ga abubuwa da yawa a ciki. To amma bai bamu wanda muke so ba, searching za mu yi. Sai mu zo nan inda aka rubuta search apps. Ina fatan kun gan shi. Ga yana inda aka rubuta search app. Ku kula ku gani search app. Sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi, za mu rubuta pixellab. Kun ga yana pixellab. Haka sun ce muku a pixellab pro version akwai to sai mu matsa kan pixellab pro version 2023. Sai mu matsa shi. Bayan mun matsa shi me za mu gani? Za mu ga pixellab da yawa. Ga su nan haka. Idan kwa so ka kuma ƙwaya ɗaya ne, to sai ka ƙara matsa gurin kamar haka. Bayan ka matsa shi sai guje kawai pixellab app. Ina fatan kun gane. To kun ga shi nan ya ba ku ƙwaya ɗaya kawai. Ka gane? To ni da yake ni ina da shi a waya na, kun gane? Idan kai ka shigo za ka matsa nan gun, za ka gano ka install. Bakin shashin nan
za ka matsa sai ka na installing. Bayan ya installing ya gama komai to shikenan sai ka jira shi ya gama. Bayan ka danna shi yi downloading, sorry ku yi haƙuri ayi downloading. Bayan an yi downloading sai ka danna shi sai ya koma maka installing. Bayan ya yi installing to kun ga nawa ya ce nawa ce mun yi update ne, amma da ke ni ina da shi ba zan yi update ba kuma nawa abun nan ne pro ne. Duk pro ma za mu nuna muku yadda za a yi a same shi insha Allah. Yanzu sai mu koma ƙwarai mu tunda mun riga muna da shi sai mu kashe data mu tunda mun riga mun yi abin da muke so mu yi. Sai mu yo ƙasa misali sai mu yo ƙasa mu nemo ina ne pixellab yake. Ina fatan ana gani. Na rubuto shi ga pixellab ɗin mu kamar haka. Wannan shine me? Shine pixellab namu kenan. Ina fatan ana fahimta. Duk cikin kowane pixellab dukkan su ɗaya suke, dukkan su ɗaya suke. Sai dai ace wajen abubuwa da suke ƙarawa na pro shi daban. Ina fatan ana fahimta. Yanzu sai mu matsa pixellab ɗin kamar haka. Bayan mun matsa sai mu matsa cancel. To kun ga cikin yanayin inda cikin pixellab ɗin mu yake. A yau bayanin da za mu muku kawai na yau ba nisa za mu yi ba. Kawai za mu muku bayani ne a iya kayan ƙasan nan. Ina fatan kun gan su. Resources kenan muna kiransu da resources. Ina fatan ana fahimta wannan. Material resources. Abubuwan material resources for use graphic and any flyers. Ina fatan kun fahimta. Wannan su za mu muku bayanin su. Amma kai naka in ka buɗe ba fa haka ta gwada maka ba. Za mu nuna muku inda za ku je ku nemi size ɗin duka a ciki in a cikin wancan ne wanda ba pro ɗin ba. Ina fatan kun fahimta. To da farko sai ka zo ka tambayi menene amfanin A. Abin da za mu fara kenan kuma mu ce ba A ba. Ita wannan kanta ya kamata mu san amfanin ta wannan ɗin nan. To tana da amfani ita ma ɗin mai zaman kanta da kuke gani. Amfanin ta shine me? Wa'innan project ɗin kun gan su? Wa'innan project ɗin ga wanda yake da pro kenan. Wa'innan project ɗin su ne amfanin su. Kun ga da farko in za ka design ɗinka misali za ka iya sa 1x2, 3x3, 3x4, 9x16. Wannan fa kuka gani 8x4 sai 40x abin. Ga su nan za ku gan su dai haka kala kala. Duk za mu muku bayanin su fa amma ku ba da wannan za mu muku bayani. Wannan mun nuna muku dai ne size ɗin abubuwan yake. To misali sai mu ɗauko A. Misali ga mu nan da A. Kun gan ta. Sai mu danna kan A. Idan ku zo A to ita ta ku daman me? Text. Ga text nan ina fatan kuna fahimta. Kun ga wannan ai shine text. Ko? Bayan haka ga kuma wannan keyword. Wannan shine keyword. To ko wanne kuke gani da nashi amfanin ko wanne za mu nuna. Shi kun ga wannan zai ba ku bayanai ne. Kun gane? Misali keyword. Kun ga ya ce big short and only little short who keeping and shoot. Kun gane? Wadda gabaki ɗaya zai dinga ba ku bayanai ne dangane da abin da ya shafi abu. To yanzu duk ba wannan muke so. Yanzu za mu danna gurin wannan text ɗin. Kun gani? Sai mu aika kamar haka. Kun ga shi in za ka rubuta abu misali in za ka rubuta abu kun gan shi? Shi in za ka rubuta abu. Kun gani? Bari mu shiga cikin shi yanzu kamar haka. Bayan mun shiga cikin shi haka ga shi an rubuta na sa KB. Da na sa KB kun ga shi ya bani KB ɗin. To kun ga shi ne amfanin shi ko amfanin shi kenan. Har wannan misali wannan ƙara da ragewan duk za mu nuna muku yadda ake amfani da shi. Inda za ka zo ka sa shi a cikin abu za ka rage za ka ƙara shi. Ina fatan an gane. Shi ne wannan amfanin A ɗin. Bacin wannan ma tana da sauran wasu amfanin amma su sai daga baya. Misali kuma yanzu ka danna A za ka ga karikitai nan da yawa. Kun gan su? Su ma duk wa'innan duk za mu yi bayanin su ne ɗaya bayan ɗaya kowanne a hankali a hankali. Duk ba za mu yi bayanin su iya kawai abin da ƙasan nan yake kawowa shi za mu yi bayani a kan shi. Ina fatan an gane. Yanzu mu goge wannan. Yanzu misali sai mu zo wannan alaman. Ga ta. Alaman nan ta tsakiya ga ta. Ita ma sai mu yi bayanin ta. Abin da ya sa za mu ba abin daki-daki saboda kowa fa yanzu kun ga muna muku yadda ake installing ɗinta a cikin Play Store naka ka yi downloading ɗinta. To da a nan ma ya kamata mu bar ku sai a zo a ƙara wani shirin. To amma haka
a ɗan dinga abin ya ɗan yin ba zai cika tsayi sosai ba, amma a yi shi for premium ina fata an gane. Yawwa ai abin dai ba sai an tsawaita shi sosai ba. Yawwa yanzu muna muku abin sai mu matsa kan tsakiyar nan. Idan mun matsa kun gani, kun ga abubuwan da kuka gani a ciki, duk za ku ga wannan abubuwan gashi nan a ciki. To su ma duk za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Aikinmu na gaba su za mu yi bayanin su insha Allahu. Yawwa ina fata an gane. Yawwa kowanne kuke ganin shi nan, kowanne da amfanin shi. Kuma in mun zo za mu nuna muku su da amfanin su ne, da abubuwan da za su yi kowanne. A iya inda muka tsaya sai mu ƙara ɗorawa a wani sabon bidiyon. Ina fata an fahimta. Yawwa da ka zo ka matsa wannan tsakiyar kawai za ka ga waɗannan abubuwan ne, to kuma ba ka san yadda za ka yi amfani da su ba. Duk za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Sai na biyu kuma, yawwa sai mu zo nan inda aka rubuta shi ma nan misali. Kun gan shi? Shi ma za mu nuna muku abubuwan da suke cikinsu da sauransu. Yawwa sai mu aika kamar haka. To kun gani? Kun ga muna da color, muna da transparent, muna da image height, muna da crop, muna da image, muna da from the gallery, muna da from the camera. Kun gane? Kuma duk abun nan ɗinsu daban. Kamar da shi ma wannan tsakiyar yake nuna cewa muna da sticker, muna da report, muna da drawing, muna da draw kai, muna da shape, muna da visa, muna da arrow. Ina fata an gane. Yawwa shi ko kawai ya bamu alamun sticker ne da keyword. Yawwa sai kuma na nan ƙarshe shi kuma yake bamu background ɗin da suke cikin nan gabaki ɗaya. Wannan size ɗin amma naku za ku ga babu shi. Yawwa shi yasa kar ku damu da shi wannan na ƙarshen. Za muku bayanin size ɗin a can gaba. Yawwa to sai kuma wannan na ƙarshen for in the in wannan shi ma bari ku gani in mun matsa shi haka. Kun ga shi ma abubuwan da yake da shi yana da rotate, yadda za ka juya abu ka yi circling ɗin da sauransu. Ga bigneted shi ma ɗin kun gan shi. Yawwa kuma shi ma ɗin duk amfanin shi da sauransu za mu nuna muku. Ga kuma noise shi ma kun ga gashi nan, duk za mu nuna muku amfanin shi ma ɗin. Yawwa muna da strips shi ma kun ga gashi yana da amfanin shi nashi daban. Muna da brightness shi ma duk yana da amfanin. Ga contrast shi ma haka. Ga hue shi ma yana da amfanin shi. Ga saturation shi ma yana da amfanin shi. Duk abin da kuka gani nan mun sa muku shi kowanne yana da amfanin shi. Kun gan shi wannan daidai maka yanayin da kake so abin ɗinka ya yi, haka shi ma zai maka. Ina fata an fahimta. Yawwa zai iya baka shi yadda ya kamata. Yawwa to duka a nan muka kawo ƙarshen shirin nan. Da Allah yau kun ga dai abubuwan da muka yi, mun nuna muku yadda za ka je Play Store ka installing ɗin shi. Bayan ka installing ɗin shi kuma muka nuna maka amfanin waɗannan abubuwan na ƙasa da kuma karakitan da suke bayarwa. To sai karakitan ne kowanne ba mu yi bayanin ɗin shi ba. Su ma za mu bi su ne daki insha Allahu. Saboda mutane su fahimci abin da ake ciki game da pixellab da yadda ake amfani da shi. Yawwa kar a manta da Allah. Idan yau ne farkon shigowanka, ka danna mana alamar like. Idan yau ne farkon shigowanka, ka danna alamar subscribe. Sai ka danna all. Bayan ka danna all sai ka danna alamar subscribe sai ka danna. Idan ka danna alamar subscribe sai ka danna all. Shi ne zai baka dama da zamu saki sabon shiri za ka gani. Ga tsofaffin shigowa kuma sai su danna mana alamar like. Wannan like ɗin kuma shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa, shi kuma ke sa YouTube ɗin ma su dinga mana sama da bidiyon suna tura shi da yadda ya kamata. Yawwa kuma a dinga sharing ɗin shi domin mutane su amfana. A tura shi cikin Facebook, WhatsApp da sauransu, da Instagram haka da sauransu da wanda suke saboda mutane su ƙaru kuma su ma ɗin su zo su koyi yadda abubuwan yake. Ina fata an gane. Yawwa har kullum mai magana naku KB Arewa Graphic TV. Ina fatan kowa da kowa zai kalli bidiyon kuma ya ji daɗin shi. Ga wanda yake tambaya ko yake da wani bayani, ga comment section nan sai saki mana fatan alheri. Yawwa sai anjima muku mutane al'umma annabi.